A yayin da al'ummar jamhuriyar Nijar ke tsaka da jimamin rasuwar sojojin ƙasar, inda mutanen ƙasar musamman ma masu amfani da shafukan sada zumunta ke ta wallafe-wallafen nuna alhini, sai ga wani rahoto da muke samu yanzu wanda ke cewa an ware wasu 'yan kokowa guda 15 da aka zaɓa daga cikin jihohin Nijar daban-daban domin halartar wasannin ECOWAS wato TOLAC, wanda za a gudanar a babban birnin Yamai daga ranar 17 zuwa ranar 19 ga watan nan na Maris da muke ciki. Wasan wanda wasu ke ganin sam bai kamata a yi shi a daidai wannan lokaci ba, da al'umma ke tsaka da nuna damuwa akan kisan gillar da aka yi wa sojojin ƙasar, lamarin da ya sa mutane da dama suka shiga bayyana ra'ayinsu a lokacin da suka samu wannan labari. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a yi wannan wasa domin rage wa 'yan ƙasa raɗaɗi kan halin da suka tsinci kansu na kisan sojawan ƙasar, ko kuma kuna ganin a dakatar da wannan wasa domin girmama sojojin ƙasar waɗanda suka rasa rayukansu a hannun 'yan ta'adda? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗannan sojoji, Ubangiji Allah ya tona asirin waɗanda suka kashe su, Ubangiji Allah ya kare mana sojojin ƙasashenmu, Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.